Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka watan tashar Northern Storyline. Tashar ce da ta kasance wajen kawo muku labarurruka na ban al'ajabi, da ban takaici, da ban haushi. Wato duk abin da ya shafi al'umma wanda zai ilimantar, ya fa'idantar, kuma a ɗauki darussuka akan rayuwa. Na haka ku danna mana subscribe a kafafe na sada zumunta wanda za ka iya buɗewa a kyauta ka tallata kanka. Ba sa buƙatar wani kuɗi. Misali kamar yanzu a YouTube, Facebook, Telegram da TikTok. Wayannan hanyoyin sada zumunta in kika duba kika ga ainihin makasudin yin sinima, an yi sinima wajen tallata kai da kasuwanci. Amma mu majority abubuwan da yanzu mutanen mu suke amfani da shi, suna amfani da shi wajen kallon abin da aka tallata, maimakon su kuma barin su ma su amfana. Saboda a sani na dai da mutum dan adam zaka yana da abubuwa guda uku, ko dai dan kasuwa ne kai, ko ma'aikacin gwamnati ne kai, ko kuma wani mutum ne da kake zaune a unguwa kake kirkirar wani abu, ko kake da wani basira a zaune kake, ko ɗalibi. To a wannan platform na sada zumunta, wato yanar gizo-gizo, zaka iya tallata kanka, iya tallata abin da kake. Kuma za ki ga mu a bangaren mu mutane mu na nan, ko ce Northern Part na Najeriya, ban fi amfani da ita ta hanyar da ta dace ba. Za ki ga wanda zai bi mutum ya je ya rawa a TikTok, to amma inda zai amfani da ita ta wannan sosai ma kuwa. Amma yanzu misali, yanzu akwai wani experiment da muke kwanan nan, akwai wanda ya zo yana Kaduna. Na je Kaduna, na dawo na samu labarin wani shafi na manyan bloggers namu na Najeriya. Wata ta ce ta je Kaduna ta sai abu amma an rasa wanda zai kai mata a inda take. Sai ne wani abokina da yake mazaunin garin, kuma yana da irin tunani na irin kasuwanci, da ce mai to ina ganin akwai opportunity na wannan marketing a garin ka. Nan da nan ya kirkiri manhaja ta Instagram, ya buɗe shafi, ya mai suna a abin da kwana ɗaya bai kirkiri gurin, ya yi creating din email, ya buɗe page din, ya yi bana. Da akwai wata software da take free wanda za ka iya minti 15 za ka iya yin wato abu da zai iya kalanda, ko kuma sticker da za ta iya tallata abin da kake so ka aiwatar, ko kuma kake yi a wannan shafin. Ya dora shi, sai ya bi masu kasuwanci da suke yin a Kaduna, masu yin bakery, masu yin dinki, masu sai da kayan kicin, masu sai da irin soft drink haka, masu sai da lemon madara da kanana, sai bi su ya following ɗinsu. Nan da nan da ya following ɗinsu, within 24 hours da wannan buɗe wannan shafin, sai za ki ga engagement ta ce ina sai da kaza, sai commenting a ƙasa cewa ni kamfani na serving delivery service na wannan abu. Nan da nan